Jam'iyyar APC ta ce babu wani zaman sulhu da ya gudana tsakaninta da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ko kuma jam'iyyarsa ta NNPP dangane da shari'ar da take gudana yanzu haka a kan kujerar gwamnan jihar a gaban kotun koli. Kazalika jam'iyyar ta APC a wata sanarwa da shugabanta na Kano Abdullahi Abbas ya sanya wa hannu kuma aka raba wa manema labarai a Abuja a wannan Lahadi ta ce ko kaɗan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai yi wata ganawa ko saka baki a shari'ar ba domin ba da nasara ga NNPP don ta ci gaba da zama a kan kujerar gwamnan Kano. A 'yan kwanakin nan an yi ta yada wata jita-jita da ke cewar an ƙulla yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin ɓangarorin NNPP da na APC kan dambarwar kujerar gwamnan na Kano domin kyalewa Abba Kabir Yusuf kujerarsa ya ci gaba da zama gwamnan Kano, kana daga bisani ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. To sai dai a cikin sanarwar da aka fitar ɗazu, Alhaji Abdullahi Abbas ya yi watsi da wannan batu yana mai cewa babu wata yarjejeniya da aka cimma, illa kawai jita-jita da ake yadawa. Ya ce sun lura tun bayan da jam'iyyar NNPP ta fara yada wannan labari, magoya bayanta suka fara murna saboda ana tabbatar musu da maganar da babu ita domin su ci gaba da saka rai da samun nasara. Abdullahi Abbas ya ce shugaba Tinubu mutum ne da ya imani da tsarin doka da kuma shari'a, saboda haka ba zai yi wani abu da ya saba wa shari'a ba. Ya ce APC a matsayinta na jam'iyya ba ta da masaniya kan wannan magana, kuma za ta ma ƙara zage dantse ne domin ci gaba da bibiyar shari'ar a gaban kotun koli. Yana mai cewa jam'iyyar tasu ta APC ta ce za ta yi nasara a wannan shari'a. To kuma menene martanin gwamnatin Kano kan wannan batu? Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin martaninsu. Abubakar Abdulkadir ɗan Gambo, Amna Hausa.